Kai! Baba. Ce ina za ka ba ka cin abinci da safe? Umma ni wani ba cin abinci. Dani! Saboda yanzu da na ci abinci akwai lissafin da zai lalace min. Akwai wani lissafi da nake na wani ɗaurin aure. In dai abin nan ya yiwu an yi to zan ci abinci haɗin ba wasu. Ina cin abincin yana ɓata maka yana lissafi. Me? Shin wanda biki na wane ne? Umma ɗaurin auren Aliyu Yahaya ya rafa za a yi wanda zai auren gundiya Hafsat Bello Barmai sarkin Mawarawa wanda His Excellency Abdulaziz Yaro Abubakar Shettima Mawarawa zai bada ango kuma ɗaya sarkin Mawarawa ya amsa. Ca za ka yi bikin manya. To mama har kika magana in ci abinci. Bikin manya. Shi yasa dai kina ganin yanzu abinci ma ku bar raba da ni. Da kun yi abin ku rabi. To me yasa ni ba a gayyata ta bikin? Aiki umma matsala gare ki wallahi. Ni a matsala ta. Haba umma ana inda in nake ce ki kido da ki zuwa. Da al'ummar duniya na ku zuwa umma tsanki ka ta ki kwaso min makwabta da dawa. Ni kuma ke sai da nika hullata. Ni na rasa komai ni dai in samu. Ni ma dan na samu. Haba umma ba haka nan bane ba. Ma dai ina da yakinin ɗaurin auren da za a yi shagali wanne. Za a ci a sha a mori. Ni kuma dan na je na ci na sha na mori. Haba umma. To Allah ya sanya alkhairi. Amin amin. Kuma bikin gidan mahara kaka tafiya da yadda ta biya. Aiki umma ke sai in dambu yawa bai jima. Saboda ni dai na rasa ba shi duk da zan yi. Na san duk kayan da zan sa akwai wanda sun sa rasu. Ɗaurin aure ne da fa His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Mawarawa zai bayarwa. Don ma kika tunanin ni wani haka ana yi. Da ganin ka ba? Wallahi ga gani na. Da ganin ka amma ga gani na wagga sutura da tori. Da Allah ya lafiya miki kiɗe. To ɗaurin auren Aliyu Yahaya Yari za a yi shi 28 ga watan Disamba gidan sarkin Mawara. Allah ka sanya alkhairi, Allah ka zannar da su lafiya, Allah ka sa a ce gwamma da an kai biki gidan Shettima Mawara. Ai sai wanda bai samu shiga ba, shi abbaya Allah dai ka sanya alkhairi. Allah ka sa a ɗan da mu, insha Allah.